take a count. Shanta working changing away to Hokasani. She knew wonder who are they had a fortuna. The Bayane, when the Akikawa and the Chiga went at Sam Hoka, one of a carab in a bonnet. What was also the one to that Bayane, I can hear them who are the Chigo like Samba Jackie. One the Kurma, Baba, Madika, who met one the Kurum, Sunana, or a fund of Hammer to my one nation. One the Kurma, Shiri Yaza, what a posa. Wurki baba kowa na cikin wannan shirin wato commissioner samar da ruwa da raya karkara wato Alhaji Nur Muhammad Kanjiwa barkin mu sake zuwa cikin yau assalamu alaikum to kamar muka fara muku dai ba tare da fata lokaci ba za mu shiga shirin gadangada Alhaji Nura kwanan nan ka zagaya da injiniyan muke gura musu wasu ayyuka na ruwa da gwamnatin jihar Kebbi take nasarar kawowa to har ma nake jin kana albishir saboda mutanen birnin Kebbi dai ma in ce sun dan da isa fuskantar yan matsaloli na ruwa to naji kai masa albishir cewa kusan kamar an kawo kashi wannan abin zai zama tarihi to kuma shiri ne wanda nake ganin kamar jihar Kebbi tana da alkhairi da shi bisa ga irin girmansa da kuma irin yunkuri da kokari da zaman shi ka ta fara da kai ko zaka ba jama'a bayanin shi wannan shirin da kuma abinda mutanen jihar Kebbi za su zata bayan su wadin birnin Kebbi kawai a'udhu billahi min shaitanir rajim bismillahirrahmanirrahim lalle gaskiya ne na zaga ya kamar yadda saba zaga yan ayyukan da wannan ma'aikata ta kashin kulawa ta ke yi wannan zaga yadda muka yi na wannan shirin da kai abin shiri ne na hadaka da gwamnatin tarayya da bankin duniya da gwamnatin jihar Kebbi shiri ne kuma aiki ne wanda mai girma gwamnan jihar Kebbi shi ya fara rubuta takarda ya sa hannu na neman wannan hadaka sannan ya cika duk wasu ƙa'idodi da sharuɗa wanda kuma Allah ya sa saboda wannan ƙoƙari yasa cikin jiha 36 da jiha 13 aka zaba wanda ke fitar da ciki kamar yadda kakkan zagaya da su ina ganin har da ku a cikin akwai report sun da a ciki kamar yadda ku gani wannan an canza dukkan injin muka da masu daukarwa da masu tace su da masu iza su da masu tace magani wanda ke tsaftace ruwa duk gaba da su 100% an canza su sannan an gyara akwai bohol manya wanda su duka an sabunta su wanda ko da mun samu matsalar kanyar ruwa su wannan bohol za a fara da su kamar ba wata matsala da aka samu yanzu su an gyara ko suka basu kamin wannan aiki mai girma gwamna ya yi wani gagarumin aiki wanda in ba da aka yi wannan aiki ba da ko yanzu ko an yi wannan saboda firijin ruwa da sai harfin ruwa karfin ruwa to da sai an koma an nemi wancan aiki to Allah da iko dai da yake su wannan shugaba suna ko site suna da hangen nesa ya yi wannan aiki wanda aka sa aka zaizaye wa kasa nan aka gyara sannan aka sa manya-manyan pipes wanda ko mutum na iya tafiya ciki bututu na ruwa manya-manya wanda duk firijin ruwa suna iya ɗaukar shi wanda za ka koyi wanda wannan bututu suke kai ga suna da mahada wanda za su rarraba zuwa kananan bututu
so an yi wannan aiki an gama ko da aka zo wannan aiki wannan aiki da aka yi kuma ba matsalar ruwan birnin Kebbi ba matsala ce amma ba wai an yi kusa an yi matsalar ta samu faru ne saboda gyaran da ake musu don yana gyarawa ba za a yi mafirwa to kuma matsalar da aka samu an yi gaggaci don in ka lura mai girma gwamna na wannan aiki da aka sani wannan aiki cikin birnin Kebbi da kewaye kamar yadda ake a ko'ina jihar nan an giggina ƙananan bohols an gyara wasu don mu ganin murtsace ke nan duk zan murtsace ƙananan wanda shiya-shiya na kota kwana na unguwa-unguwa kota kwana wanda mutane kuma sun yi nanan suna amfani da su sannan kamar yadda aka sani jiya-jiya cikin wannan gagarumin aiki akwai sashi yanzu duk gudan tsohon gari jiya-jiya an fara zuba musu ruwan sabon wannan sabon aiki wato kinan kan ma shirin ya fara ya fara don haka kamar yadda ne mutane a bishiya can albishi da biyu ne ruwan su za su dawo yadda suke da za su dawo da samun ruwa sannan kuma da ƙarin ƙarfi da ƙarin auyin ba da ruwan to in Allah ya so ka ji da wannan to kamar na jiya kamar wuraren da aka zagaya su shi kamar wuri akwai farkocin wajen gangare da ku na ji kana raba ayyukan abubuwan da ku za ka sake wani bayani irin kamar can duk wanda shi ne babban shi an rijiya guda goma manya-manya rijiyoyi irin bohol su da maya-maya don an sabunta su an samu su injin moka sababbi masu ɗaukarwa manya-manya su masu manya masu ɗaukarwa jiya kuma ganin ka ganin mai da nuka yadda suka haɗu ruwa da ƙarfi sannan wannan manya injin moka waɗanda ke tsotsorwa da masu tace su bayyana injin muka kakon gansu inda muka tsaya muka yi magana duk an canza su sannan injin muka kuma waɗanda ke sarrafa magani su tsaftar ruwa duk an canza su sannan da zabuwa su yadda an yi overhaul ɗin su tun wancan aiki da aka yi da baya an yi overhaul ɗin su an wanke su da ko mi capacity ɗin ruwa da ba ya tura ruwa su saboda leakage amma yanzu an gyara sannan ya kama har da cikin gari ɗin su makilar gano da sauran wurare inda aka titura wanda ya shahi bututun ruwa to yanzu duk an sa sababbi shi ne mutane suna ganin kamar suna da matsalar ruwa amma kuma a san tayin suna ganin muna zagaye ana canza wannan bututun so an canza su an gama sannan kuma waɗannan wuraren don kamar komai aka yi ana so a an kula da shi to za a kawo spare parts wanda shi an na karshe daga aikin waɗanda ko da sun lalace kuma za a yi training wurin da aiki ba akwai abin da yake son tamba da dangane da wannan saboda an ce shi wannan aiki da wani gyara kusan tun yin jihar Kebbi ta gaje shi sannan wasu mana ganin kamar tun zamanin sandar samun da aka yi to sai zan ba sabunta ba gashi wannan karin kundo kun sabunta to da yake kun sabunta dama abin da ake so da aiki shi ne nagarta to kamar shi wannan aiki da kuka yanzu kuna sa ran zai amfani jama'a kusan shekara ba. Gaskiya abinda ba gyara ba a yi ba wani da aka hito ana gyara wasu amma a yi irin wannan da wanda gwamna ya yi shekarar 2016 da wannan shi ya ba yi ba yanzu an yi duk gaba ɗaya 100% ba inda ba ta ba so don haka muna sa ran za a samu nagarta komai da Allah ne amma muna sa ran sai an samu wajen kusan shekara wajen 20 ba ta da an samu matsala ba ba ta an samu ko su bana wajen gwamnan gyara ba ba ta an samu ta matsala ba sannan ko da an samu akwai gyara na maintenance ko da an samu wannan muna da kayayyaki nan a store kuma an yi training ɗin ma'aikatan waɗanda duk irin wannan kayan gyara ke maintenance za su ba ta da wata matsala ba amma da irin wannan major problem to in Allah ya so ya zama tarihi to haɓe jiya na ji kana ambatar a cikin wannan gagarumin shirin akwai wasu ƙananan hukumomi da za su shiga jiya wannan shirin kana ambata su su kuma a nasu ɓangarorin yaya shirin yake ko za ka ɗan ba mu bayani irin dama wannan pilot scheme na farko ke da yanzu wannan zai ci gaba zai extending ga manya-manyan garuruwanmu emiratinmu da masarautun da harbun zuru da yawon su annex sannan daga nan muna da ƙananan masu bi mu yanzu su ma duk za a bi su da program sannan gwamnatin jiha ita kuma
duk wannan program ka san da hannun wata jiha ita ma adda babban hannu ciki don ita da duk interest da duk wani kusharar da alaka da sauransu so gwamnatin jiha wa ƙanana ƙanana da ake yi a ko'ina kayanin ba a zo da wannan tun farkon wannan gwamnati ta yi hormuna da yawa ko'ina waɗanda akwai masu aiki da hasken rana akwai masu aiki da injin har rugar bulani an yi wannan inda aka yi musu nasu na sha sannan ko a yi musu madafa da sha musu sha ba so ko'ina babu da bauta ba wa a ƙarar hukumomin nan 21 to sai jiya lokacin ake kokacin lokacin da ka kai zagayen da ake ba da bayani kun kace kamar shirin haɗaka ne wanda gwamnatin jiha ta nemo da ita da gwamnatin tarayya da bankin gida da bankin duniya to a can gauri sai aka kama irin wannan shirin gwamnatin jiha ɗaya ta isa ta ɗauke shi to wannan karon kamar kun samu gudunmuwa ne don a maida abin ga wannan kasan wasu ra'ayi wasu ayyuka koko a amini da manufar wannan haɗaka ta ƙunshi gwamnatin tarayya gwamnatin jiha da gwamnatin duniya in ka lura yanzu cikin wannan kari da ake yi da gwamnatin tarayya da gwamnatin jiha da local government suna ana haɗaka yanzu kowa haɗin gwiwa sannan kuma haɓɓun yi wanda ba na gwamnati ba zama kan suna kawo agaji don a ceci al'umma gaba ɗaya haɗa ƙarfi da ƙarfi wato ganin cewa don a ce komai abin ma gwamnati kamar a gwamnati ƙarfi ƙarfi amma kuma a in ka lura kamin a zo da wannan shi wanda ce miliyan 600 da wannan gwamnatin jiha shekara duk tana kashe biliyoyi ba ka samu tai ba haɗaka ce wanda duk wani abin alheri mai girma gwamna ya gani wanda muna da haƙƙin mu je mu nemo shi muna ba yana ba da ƙarfi ga wannan ba ma ni mota sosai marketing da yawa yana ba da ƙarfi ga wannan duk abin da ake so zai cika shi wannan shari ai irin wannan haɗaka ba ko ina kai su don wasu jamhuri ko wasu aka yi ba cika sharuɗa ba ko ba ga cewa ba su kula ba to shi ke nan in kuma ka samu wanda ƙila bai san da su suna nan amma wanda bai san da su ba to shi bai girma gwamnati Allah ya taimake mu duk irin wannan abubuwa babu inda bai san da su ba don haka duk abin da aka ga cewa zai kawo ki da alheri na cigaban ki na zo a nemo shi to shi yasa aka yi wannan haɗaka in ka lura ko kwanakin baya na yi maganar constituency projects irin wanda gwamna ke ba a yi dama su daga wakiltar jama'a su je su nemi aiki gwamna ya zo ya ba su dama ya ba da dama ya kawo ministries a yi wannan ayyuka to wannan ayyuka ko na ma'aikatar da sun yi miliyan 700 so shi ne nake bayani jiya cewa wannan aiki dama da wani ke min tambaya cewa ko constituency ne yana ganin ko majalisar jiha ko na tarayya ko na asusun nace a wannan ba ga shi constituency ko jiha ba da constituency ko jiha ake wari amma wannan bai shi haifar suwan su wajen ba wannan mai girma gwamna kokarin shi da kuma amincewar ba a kira ta da world bank aka samu wannan aiki da kuma duk shaudan da mai girma gwamna ya cika kuka Allah ya samu kasar wajen to mai kallon mu idan yanzu ke zuwa a akwatin talabishin ɗinka kana kallon shirin ta farki canji wanda ke zuwa daga jihar Kebbi inda ake kawo shirarwa na alfihi na cigaba da aka samu a sakamakon mulkin siyasa musamman a gwamnatin APC ta Kebbi wadda ke da taken canji wato jam'iyya mai tutar canji idan za mu koma inda muka zo a kwamishina kana magana a kan constituency project to kuma ga shi na ga gwamna ya ba da ayyuka ma na constituency ma ban da wannan aikin yake ko wanci da ma'aikatarka ta samu wasu ayyukan na constituency wanda za a yi wasu kulaɗe da yawa haruwa za a kanta ko wani abu idan har akwai kamar yadda nake bari can baya ma'aikatar mu akwai ayyukan da ta samu na constituency har wajen kusan miliyan 700 da wannan akwai yan majalisa da yawa da suka je suka gano cewa akwai matsalar ruwa wuraren su ko suna son kari akwai da suka gano cewa kila suna so su transforma su ta abin da sauransu bayan wanda ake can ko da yaushe akwai wanda suka gano cewa kila suna da wani kawai da suka su a sa ba wuta to wannan da yake kamar yan majalisu ne can da wani different bangare na gwamnati amma ka san ko da yaushe ana aiki tare aiki tare kuma su ne idon gwamnati don da zuwa kamar ciyaman da su
duk suna wakilta bauti don haka mace a mancan shi in ya gani abinda yake abinda zai kawo zai je ya musu yana rashi kudi abinda sannan su kuma jaha suke in sun gano za su kawo wurin gwamna kamar yadda gwamna ya bada dama ya umarce su su je su dibi abinda don su a kusa da can su dibi abinda jama'a ke so ke damu su to sun kawo aikin ruwa da yawa sun kawo kuma aikin wuta wanda wajen kusan miliyan 700 da yan kai wannan ma'aikata wannan kuma ƙari ne da abin da muka yi kullum da kullum kullum za ka ji cewa ana muna zuwa ana aikin ruwa wani wuri ko ana aikin wuta kuma mai girma gwamna a koda yaushe aka samu wannan abuwa bai wasa da harkar aikin ruwa to haƙuri idan za mu koma maganar wacce aikin na gwamna gagarumin aikin ruwa ta saba kuma wani ke so ya zama matsalar ruwa a jihar Kebbi kuma tarihi a lokacin da wuce can inda kake zagaya da mun lura cewa a inda ainihin gidan ruwa yake kamar madafa ce wadda bisa ruwa take amma sai mun ga kamar an koma riyoji to kamar shin me ya yi sa a koma riyoji a maimakon tun ana gani ana kan ruwa ne kuma an wuta a zo ana riyoji ba wanda ya kawo da ne ne wannan riyo eh gaskiya ka bayar da ni bayanin can baya dama ka san wata rana ana iya samun wani condition na canjin ruwa abin nan cewa yanayi ruwa kamar shekara biyu su wuce an samu kafe ruwa so dama su wannan water treatment kamar yadda ake kiran shi kamar madatsa haka su yana wani da ruwan wanda ke zuwa wanda ka san babban gulbi ne babban gulbi haka ana wannan ruwa ne a tace su shi an mafarin su magani su chemicals sannan shi an mafarin da injin muka da muka shiga masu tace su a tace su a tsabtace su a yi duk yadda ya kamata sannan a ba mutane pipe bond water sai a aika mutane so waɗannan boreholes abin da wahalin su in mun samu matsalar ruwa su yi karanci so waɗannan boreholes sai su complimented duk sai su tashi aiki tunda su boreholes ne tsabtace tun ma suka ce a tun daga can babu wani treatment ba sai an yi treatment su ba kamar yadda ka san borehole ɗin gida ko na irin su ne wanda can suka tsotso su sun bayan sometimes juwa suna cewa su yi kuma tsafta su waɗannan in an samu wannan matsala su daga tsufuwa can ƙasa so sun bi waɗannan na sama ne suka tsufowa ana tuntuɓe su so ka ji bambanci. To yanzu kamar ma'aikatarka ana kiranta ma'aikatar ba da ruwan sha da raya karkara to wani ɓangare ne raya karkara? Ɓangare raya karkara shi ne kamar irin ba da hutun lantarki haka raya karkara ne da yake irin mu ba ƙauyuka wuta da yawa da garuruwa waɗanda wannan an raya wannan ƙasar don za a ga cewa an samu aikin yi masu wanda masu firish masu mai dusuma yi gari ya bunƙasa da kuma tituna na pida road saka da pida road so duk su ne na rural development da irin asdam saka so shi ne duk raya karkara shi ne duk waɗannan abubuwa ana hanyoyin karkara sannan ana samun karkara duk wutar lantarki da irin kuma asdam da min asdam da aka yi kan karkara da wadajen mutane da mutane da dabbobi da sauransu. To kamar ku za ka iya tuna wasu mashahuran ayyuka da aka samu gefen gida samar da irin hanyoyin fi da haka wato idan sai ake cewa hanyoyin burji ya su da ta yi kamar wurare masu wuya haka wani kudafin da gini gaskiya akwai su da yawa da aka yi amma last year this year ba a yi su ba da yake mun samu mai girma gwamna kokarin shi ya samu wani program wanda gari su zai fara wani shiri na musamman da har bankin duniya wani rama ta rural access and su da ya kula da wannan abu so sai muka da yake gashi an samu so shi ne aka transfer an duk inda za a fi da suna yan makin ina ganin ma kamata shi sun fara so through wannan za a yi fida da sako ina ko kuna yin tuna kamar wasu ɗauka da ke ganin sun cancanta da ke da aka da ya rako wanda ya fara to akwai ɗauka su cancanta kuma da yawa su yi makin ɗinsu su yi makin ɗinsu sannan mai girma gwamna duk inda aka je ga alƙawarin nan zaɓe da alƙawarin nan abin da kuma ko tafiya yake kai hanya mai girma gwamna ko hanya ko ruwa ko makaranta ya gani ko a kawo rahoto kuma yana kan hanyar shi ya gani zai ci a tsaya zai tabbatar da yaran da sai ya sa bincikar possibility bukatun wannan abin da zai a fara to akwai su da yawa waɗanda
suna nan da wadanda ya gani da wadanda mutane su kawo rahoto da su abin su ana shirya za wasu kwari gari da kamar kefe mu ba da wutar da take a kwarin bana ta gani wani shiri na wato na amfani da hasken rana wanda gwamnati ya yi a wasu wurare na san suka cika mashahuran ayyuka da za su zo duniya ta sani gaskiya tuna da wasu gaskiya ne to gaskiya akwai su da yawa akwai wani aiki da aka samu a can kasar kare wanda hanyar zuta da suna ci suna amfani da shi wanda sola ne aka yi kamar esotop sola village kamar esotop sola village shi aka yi wurin aka yi wani wuri inda aka sa duk waɗannan abubuwa masu wani suka sai suka wagari wuta kamar wannan wani program ne yanzu ga wani tara yake yi yanzu haka mun samu takarda daga wurin su wanda cewa kebi mai girma gwamna ya yi kokari mun samu za a yi wurin na aiki na wajen kusan miliyan ɗaya da miliyan ɗari biyar wanda za a zo mai girma gwamna ya ce an samu wannan wanda kuma ka duk kokarin shi ne wannan wurin an za ku ruwan Allah ya samu wannan kuma za a haifar da ko'ina so an yi su a ko'ina kuma za a ci gaba da yin su sannan kuma wannan maye-maye ayyuka da muka yi ai ka ga da kasar su da wuta kasar su ka ga take kishi amma yanzu ka ga take to yana cikin mai ayyukan da aka yi sannan ina yin tunawa yanzu nan ga bangaren kan giwa da bangaren nan wurajen boza da bangaren can wajen su ɗakin gadi can wajen shanga da kuma ingaski da na ce ga wani lokacin da aka yi wuce riga ta na ɗauka ma'ana alfahari da wani aikin wuta da aka yi wajen yawo exactly a bonus station wanda an yi wajen shekara 15 ana yi wani tashaci tare da wuta an ka shiga 15 sai tawo wannan gwamnati an kare wannan aiki sannan an ka sa kuma ina ka rabu ta tim dai karki dai musu wannan ba so amma yanzu har ga ta mata sannan wannan ta kai sai an ka linkin da layuka aka gyara duk sabu su layukan da yawo zuwa su da yawo zuwa can gaski da yawo zuwa su can da kuma to shi yasa wannan bangare yanzu ba ka sanar har da nan birnin Kebbi kaga ai yadda birnin Kebbi da sauran kewaye yanzu har kauyuka ba duk babu da wuta ba ta karo ba za a ga cewa wasu rane ma ana samun wuta awa 24 in an gaba a samu wannan daga kyanko ne suka yi nasu shirin abc wajen biyan kudin su amma mu da transformers da layuka duk abu ne wanda an kai sabis ga masu sababbi transformers su ma sababbi aka sa don haka wutar da ta zo na ɓoye da gari musu a lokacin to yanzu na koma gefen ruwa harwa garin yawon yana kusa da kogin kwara amma sai aka waye gari ya rufe baya samun ruwa to kwana baya kamar na kuma an yi wasu ayyuka wuraren wanda yanzu akwai tsayyar samun ruwa da ya yanzu abin da aka yi hada su ya wuri saboda irin wanda matsalolin da aka samu mun samu mun yi musu bohos bohos unguwa yanzu haka ba akwai kayan bohos true constituency ko ba bohos kayan sannan mu turunan wannan abin normal abin akwai wasu kayan bohol bohol da aka yi wancan kuma da yake magana ai muna nan muna magana da hukumar tashoshin ruwa national inland water agency akwai wani program da aka samu wanda sai an dardace abin da sanarwar su gidan da kyau eh so amma wannan aiki tun last 2 years ya kai shi kuma kare eh so ina tabbatar ma kasar ya wuri kamar da kasar Benin Kenya abin da su ma wannan aiki ko allen was pipes inda suke da matsala mun ji a gaka so gari su yanzu aka sa ruwa amma gari su ruwa su ma za su zama available don su ma na mutum ba fadi yana kan su za su zama available insha Allah kamar da ya kafa su ne yawo komishinar na tabbatar da ba za a rasa wani mashahurin aiki kuma har yau wanda kila yana bisa hanya ma wanda gwamnati ta ke so ta gudanar da yake ita duniya ilimi ce mai yawa ba ma ba ki kila ku gano wani abu na amfanin wasu wuraren ku koyi da shi ko mu a kai kiro na ku akwai wani abu wanda kuke son ku dan yi wanda kila zai cika ido ma jama'a ko ya amfani jama'a nan gaba eh gaskiya akwai su da yawa amma zan kuso ba kadan da cikin su wanda yana da muhimmanci sosai kasar nan Kebbi State muna da wurare kaɗan ne inda ba fadama inda ba noman rani da sauransu kamar irin arewa ta muna ciki arewa na ciki da sauran wasu wurare kaɗan so mai girma gwamna ya ba da umarni cewa mu je mu gano yadda za a yi waɗannan su samu fadama wannan kuma
ya hito ne saboda irin labarin da yaji da kuma abin da ya gani don ya yawo ya gani sannan mu kaje mu aka gani irin yadda Niger akwai inda wani gari nan wajen kusan Junju da can hanyar karakara wajen Kizamo ake ce magare inda suka wurin drive ya ma bi arewa ya fara bi kasan mu zama rashin samu dosai amma yanzu saboda wannan Atsan abin da ke da ruwa da ke fitowa ba tsayi so saboda wannan Atsan wuri ya zama fadama suna noma a rake suna noma duk abin da ka sara noma a argungu birnin Kebbi Bunza duk suna yi shi in shop ma fadama na su har ya zama kamar gulbi hakiki a ci so mun ga mun ji mun wannan su mai girma ba mun da ba da umurni muna nan muna ciye-ciye kuma in Allah ya so zai ba mu dama a ci gaba da wannan ba har yau dai ba a kowane yawa da kuka gami wannan in Allah ya so na ajin zai zama pilot sannan sai a ci gaba da abin sannan kuma muna da muna na an je an tuwa inji da aiko bi zudam kasar ai wannan mutum din tun lokacin shagari sai dai sai gaba ta sha maintain din shi kuma kasar na muka samu ta mota su mun haure so bai girma ba da ya ba da mu ne an je an yi komai in Allah ya so wannan su da yana cikin abin da muke so ga mu cewa mu yi rehabilitation da adi city da duya ya ci ya ci an ya shi shi da ne yanzu haka kenan zuwa kan wasu ta matsalar ruwa ke nan eh ba ku wasu na wuce gari a ko da wuce gari a ko ruwa babban wuri ne da amma in an bar shi yana cikiwa wasu farai bado ma suna shigowa suna bi ne suna shike shi kaga in aka bar shi zai abin nan gaba daya so saboda wannan abin ma yanzu haka sai da aka gyara don ginin da ke tarwa da mun ba da sai da fashe sai da gamba ya fara kudi ya fara dama aka ji aka gyara wannan wuri aka gyara wuta wasu so in Allah ya so za a yi silti din shi a yi renovate din shi ko bai koma kamar sa wannan kuma sai ya dauki wasu kuma shekara 30 ko ya da aka ba sa kusa da to a gurin da Adam da ya zo ga wuri aka sai za a sami da yawa mutane wani na so ya ba wani abin tarihi da duk inda ya samu kansa da kuma aiki to ba sani ba ya ruga ka a matsayin ka na dan adam ko musulmi kuma ga kadan siyasa ko akwai irin wannan kudi da ke gare ka zan ki da nan ma'aikata ko wani abin da ke so kai wani ke so a dan nure wuce za a ce a ga wani abin da nure ya bare ba ka ban sha'awa ko na alhamdulillah na dai dai a wannan tafiyar da kai min na gode ma Allah don ba ya mu ba zan bar abubuwan tarihi da yawa kuma wannan ya yiwu ne saboda Allah da ya nuhi da ya zo nan sannan kuma da mai girma gwamna da ya bani dama ya kawo ni wannan wurin sannan da ya bani dama duk abin da muka zo muka zauna da dattin ina ma ga yadda kwali ma kai bashi yana amincewa don haka saboda wannan amincewa da aka yi ba a taba samun lokacin da aka yi bohol ba aka yi aikin ruwa irin wannan lokaci sannan da kuma da yake hau wajen Fulani rugage waɗanda ana barin su ya yi musu azaba sai a basu su shaɗu su sha sanu sha so yanzu hau rugage muna zuwa mu yi wannan kowar tsaron su don haka tarihin da za a bari cewa an samu ruwa wadatacce insha Allah don har yanzu cikin wannan lokaci da ya rage akwai target ɗin mu Allah ya sa mu ci bai har mu ci sannan kuma na biyu ni duk inda na zauna tun lokar gamman har na zo ya tsanci har na zo wannan wuri to Allah ya sa kowa na gada girma ne daga masun ji har sama daga sama kasa kowa kuma ina bari ya aiki da a wannan kuma abu ne wanda duk inda na baro in ma wani abu ya kai ni wurin za a ga muna lafiya da mutane muna kai sani shi ne farin ciki na in ga ma'amala mai kyau ba wani mutum ya bar wuri ba a ce ai ba ma'amala kyau amma wannan yana cikin abin da nake ƙara wani ciki da shi masha Allah da wannan ne nake muku gwana masu saurare ko suke kallon mu a cikin wannan shirin na tafarkin canji sai kuma wani sati idan Allah ya kai mu za mu gurbi sake ja muku wani ba wanda zai kawo muku ayyukan gwamnatin Kebbi masu alfili da ake mata raka da ake da dunya amfani su haka nake cewa a madadin duk wanda ya taimaka wannan shirin ya zo muku lafiya cikin hoto da sauti mai kyau nake masu godiya kuma nake muku fata Allah ya kai mu wani sati domin wannan shirin. Salamu alaikum.